Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Guys, a yau na zo muku da brand new method wanda insha Allah in Allah da idan har ka bi step by step insha Allah za ka samu a lot of kudade sosai da sosai. So guys, wannan method din menene? Wannan method din da za ku bi forex trading za ka yi sannan kuma za ka yi trading kana samun yan wasu kudaden ka. At least kana samun kudin da za ka ringa dan taking responsibility naka and so on. Idan kuma har already kana da shi to wannan abin zai kara increasing din kudin da kake samu every month. And then guys, idan baka san menene ake nufi da forex ba, forex ana nufin foreign exchange. Ka sayi kudin wannan kasan in ci kudin wannan kasan. Let's example, bari na muku in brief, ka sayi kudin dollar da naira da euro and so on. So guys, already definitely wannan kasuwa ne na duniya wanda take dauke da at least volume na dala tiriliyan 7 per day kenan, wanda idan ka lissafa dala tiriliyan 7 a kudin Najeriya, misali ka dauki naira tiriliyan 7 dinmu ne times 700 da wani abu, so shine equivalent to kudin da ake sawa a forex kenan everyday ake transaction, everyday volume din ta kenan. So guys, definitely kasuwan forex kasuwa ne babba wanda zaka shiga cikin kasuwa sannan kuma ka samu a lot of kudade sosai da sosai kamar yadda kuke gani. So guys, definitely kasuwan forex ana shiga a samu kudi sosai da sosai. Definitely zaka iya samun dala 120 kamar yadda kuke gani in seconds, and then kuma zaka iya samun millions in seconds, just in seconds. So sabida haka guys, ku biyo ni step by step zan nuna muku. Guys, kasuwan forex babban kasuwa ne wanda kuma kamar yadda kaji ana samun kudaden nan, it's possible zaka iya rasa kudi gaskiya. So guys, definitely abin da zan gwada muku shine a nan wajen kasuwa kamar forex dama definitely ko kasuwan garinku ne idan har ka je baka da ilimin sa, so zaka iya samun asara. So sabida haka definitely ita ma kasuwan forex dole kana da bukatan ka san ilimin ta before ka ce zaka shiga cikin kasuwan kafin ka fara kasuwanci. So guys, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka yi amfani ka samu a lot of kudade sosai da sosai, at least 20,000 to 100,000. At least zaka iya samun daga 700 to above, zaka iya samun har izuwa naira miliyan 2,800 just in trading forex. Kuma baka da bukatan wani kuɗi, just $1 kawai kake da bukata, ba sai lalle ka tara wasu kuɗaɗe masu yawa ba. So guys, sabida haka ku biyo ni step by step zan nuna muku yadda za ku yi, sannan kuma in this case zan faɗa muku menene abin da za mu yi. So guys, a daidai wannan stage din shine abin da za mu fara shine za mu fara da koyon trading. So guys, a daidai wannan stage din zan teaching naku yadda za ku yi trading forex, and then idan baka san menene abin da nake scrolling ba, wannan shine ake kira da Qoutex broker. Idan har baka yi registration ba, ka yi maza ka garzaya telegram group nawa and then ka je ka yi registration sabida ka samu bonus. Sannan kuma idan har ka yi registration da link na telegram group nawa, za ka samu $10,000 wanda za ka je ka fara trading forex da shi. So sabida haka guys, ga student ina ba su deposit in kuɗi a forex, but amma idan kana so zaka iya zuwa ka je ka a halin yanzu step by step yadda zan gwada maka da just dala ɗaya, ba sai ka saka kuɗi masu yawa ba, just dala ɗaya ya ishe ka ka fara trading forex sannan kuma ka samu a lot of kuɗaɗe sosai da sosai. So sabida haka guys, bari in cika ku da surutu mu je mu kai tsaye in nuna muku. So guys, bayan ka yi clicking link din zai kawo ka wannan option din, and then sai ka zo ka taɓa registration. So kana taɓa registration definitely zai kawo ka at least sai ka je ka kai registration. So guys, ya kawo ni cikin account ina ne kamar yadda kuke gani. So sabida haka ni already na riga da na yi registration, na yi sign up, but amma in this case zan teaching naku yadda za ku yi registration and then kuma ku je ku yi sign up. So guys, bayan ka taɓa register definitely zai kawo ka wannan fetching, and then sai ka zo nan wajen sai ka saka email address ɗinka. So bayan ka saka email address ɗinka misali, so a nan wajen sannan sai ka zo ka saka password naka. Kowa ya riga da ya san yadda yake registration wasu social media and so on. So sabida haka definitely wannan yana da sauki sosai da sosai. So bayan ka saka wannan, and then sai ka zo ka yi choosing currency. Duk currency da kake da bukata manya-manya suna nan wajen. So sabida haka in this case zan iya zaben USD
USD, and then kuma sai in zo in yi checking wannan box which is ka accepting terms and condition, and then sai ka taɓa registration. Kana taɓa registration zai kai ka directly cikin a website din. So sabida haka guys, definitely in this case kun gani already ina cikin account ina ne definitely. So sabida haka guys, a cikin wannan account din babu yanda zan yi in nuna muku wani strategy za ka yi applying, but amma zan teaching naku first yadda ake trading forex, na nuna muku yadda ake registration, and then yanzu zan nuna muku yadda za ka yi trading sannan kuma ka samu a lot of kuɗaɗe sosai da sosai step by step. So guys, a halin yanzu akwai account ine na kai, so sabida haka bara na sauke account ina so that in ɗaura muku ko demo account. So sabida haka guys, kamar yadda kuke gani definitely a halin yanzu zan zo na taɓa nan wajen in taɓa in je ni na cire account ina, and then kuma sai na ɗora muku demo account so that in nuna muku yadda za ku yi. Guys, definitely a daidai wannan station na buɗe sabon account, brand new account, just sabida in nuna muku. So guys, kamar yadda kuke gani definitely na yi amfani da wannan link in na cikin Telegram, and then kun ga kuma sun samun 30% bonus. So sabida haka guys, idan har kai registration za ka samu wannan bonus ɗin insha Allah. So guys, definitely kamar yanzu na riga da na buɗe account ina, and then kuma kamar yadda kuke gani just za a baka wannan $10,000 ɗin wanda za ka iya farawa da shi. So sabida haka guys, definitely kamar yadda kuke gani gashin nan a halin yanzu. So guys, menene abin da za ka yi next? Abin da za ka yi next definitely shine ka zo ka at least a daidai wannan stage in za ga wannan wajen sai ka taɓa shi, and then kuma sai ka zo wajen Bollinger Band. Ina fatan mun gane. Idan ka zo wajen Bollinger Band, and then sai ka zo ka sai ka yi setting nan wajen to 20, and then sorry guys, na wajen to 20, and then kuma kasan nan sai ka zo ka kai setting to 2, and then shikenan ka gama da Bollinger Band. And then sai ka fita daga Bollinger Band sai ka zo ka sai ka koma definitely sai ka zo ka sai ka koma a MACD, and then in ka koma MACD shi kuma shikenan definitely bayan ka gama sai ka taɓa wannan. So definitely wannan indicators za su matuƙar taimaka maka, but amma ba su bane ainihin abin da nake so na teaching naku. Ina fatan mun gane wannan just first step ne, simple step. Bayan ka yi registration sannan kuma kana da account naka, a halin yanzu zan gwada muku step by step yadda abubuwan suke aiki. So guys, definitely a halin yanzu sai ka je ka browser naka, ka je ka kai searching trading view. So kana yin searching trading view, so definitely wannan shine abin da zai nuna maka tradingview.com. So sabida haka definitely sai ka je ka kai searching tradingview.com. kamar yadda kuke gani wannan shine ake kira da tradingview.com. menene abin da zaka yi a cikin tradingview.com? just kawai ka zo ka kai sign up, yana da sauki, simple and easier. So kawai kana yin sign up, and then kuma sai ka zo wajen product, sai ka zo super chat. Kana zuwa wajen super chat definitely zai bude maka kamar haka. Bayan ya bude maka kamar haka, menene abin da zaka yi? Abin da zaka yi definitely sai ka zo wajen saman nan ga wajen indicators. Idan kana amfani da waya ne just zaka ga alama wannan icon din ne yana kama da indicators, sai ka taba. Kana taba shi definitely zai sa maka kamar haka. So yana sa maka kamar haka, menene abin da zaka yi? Sai ka zo ka sai kai searching super trend. Ina fatan mun gane. So definitely bayan ka yi searching super trend zai nuna maka wannan ne, gashin nan kana gani super trend by Kiban waye mutuwa da. So sabida haka just sai ka yi selecting ɗinsa, idan ka so zaka iya sa shi a favorite. So bayan ka saka shi a wannan, definitely abin da ka yi a halin yanzu ka yi kusan 50% of fara samun a lot of kudade sosai da sosai ta hanyar forex trading ta cikin sauki, simple and easier each and every day. So sabida haka guys, definitely ku biyo ni step by step, zan teaching naku daki bayan daki. So sabida haka guys, bayan ka ɗaura wannan indicators ɗin, so sabida haka ka riga da ka yi kusan rabi. So wannan shine abin da nake so na teaching naku a daidai wannan staging. So guys, abin da nake so na yi teaching naku a daidai wannan staging shine menene amfanin wannan indicators ɗin, menene kuma dalilin da ya saka na ce ku saka waɗannan indicators ɗin. So guys, definitely dalilin da ya saka na ce ku saka wannan indicators ɗin, na ce ku saka ne ba don kowai ba sai dan za su ringa ba ku signal definitely wanda za ku ringa amfani da shi kuna shiga kasuwa. So in this case, bayan ka riga da ka gama wannan abubuwan, make sure ka je ka wannan ka sake zuwa ka sake searching at least ka je ka sake searching sorry guys, forex hour. So bayan ka je ka kai searching forex hour,
sorry guys, so bayan kai searching forex hour, forex hour, and then yeah, bayan kai searching forex hour kai hitting enter, and then zai nuna maka wannan face in. So bayan ya nuna maka wannan face in completely, akwai kai scrolling to the downside, ka kara scrolling to the downside. So in ma bai nuna maka ba, yawa ga baby pips, in bai nuna maka ba just kawai ka je ka kai sacin baby pips, babypips.com. so sabida haka wannan a wannan case in bai nuna mana ba, so sabida haka bara mu zo mu mai sacin baby pips. So sabida haka definitely guys, baby pips. So ina amfani da already manually ne, but amma kai a halin yanzu kana da bukatan ka yi amfani da automatic. So sabida haka definitely kana searching baby pips, zai bude maka sai ka taba open website. Bayan ka taba open website zai nuna maka page kamar haka, yana nuna maka page kamar haka. No need to a ce sai kai sign, amma in kai sign up ma zaka iya ƙara karuwa. So sabida haka definitely baby pips website ne wanda zai teaching naka forex from the beginning till the end, tun daga kindergarten all the way har izuwa master. So sabida haka definitely wannan shine abin da zaka yi. Sai ka zo wajen tools, in ka zo wajen tools za ka gani misali definitely za ka sauko gashin nan forex hour. So definitely wannan shine forex hour, and then kuma sai ka zo sai ka yi clicking ɗinsa. Kana yin clicking ɗinsa definitely zai buɗe maka website kamar haka. So definitely wannan shine forex hour da muke da shi. Kamar yadda kuke gani muna da Sydney, Tokyo, London, New York. Waɗannan su ne sessions ɗin da muke da su masu ƙarfi, waɗanda suka fi ƙarfi a kasuwa. Akwai wasu, but amma waɗannan su ne the most higher. So sabida haka guys, a daidai wannan case idan kun duba za ku ga cewa definitely daga daidai nan wajen da na saka wannan aran inda kasuwa take green ɗin nan, za ku ga cewa definitely in kun duba nan za ku ga yanzu ta koma low, da na sake ta koma can, amma idan na dawo da ita za ku ga ta koma high. Wannan yana nufin cewa kasuwa yana da ƙarfi, high volatile. So wani lokaci ne wannan? Idan ka duba za ka ga cewa a daidai wannan lokacin za ka ga around 8 to 9, ina fatan mun gane, around karfe 8 da karfe 9 kasuwa ya fi ƙarfi. Wannan shine abin da za ka fara sani the first thing. Around in ka duba za ka ga around 8 to 9 kasuwa ya fi ƙarfi. Wani lokaci ne kasuwa yake rage ƙarfi? Idan ka duba za ka ga cewa around 8 to 21, around 8 kawai, around 8 6 haka, in an zo 6, so an riga da an zo sessions in da kasuwa ya fi ƙarfi. So definitely wannan time din sukan canja time to time, but amma yana da kyau ka zamto cewa definitely always kana bincikawa, sabida ka sani, sabida akan juya summer, winter and so on. So sabida haka definitely idan har baka nan ba za ka sani ba. So guys, definitely bayan ka san wannan abin da zaka sake yi shine, da farko ka riga da yanzu a halin yanzu ka san ina ne, yaushe ne lokacin shiga kasuwanka. Ina fatan mun gane. Lokacin shiga kasuwan mu zai kasance karfe 8 na safe izuwa, kada mu wuce irin karfe 5 to 6 shine lokacin shiga kasuwan mu kasuwa. So sabida haka definitely a wannan stage din sai ka koma kan wannan ɗinka Qoutex broker ɗinka da ka je ka kai registration. So guys, wannan shine Qoutex broker mu da muka riga da muka zo muka yi registration already. So definitely bayan ka koma kan shi a haka kamar yadda kuke gani, ga face ɗinsa ga komai. So menene abin da za ka yi next? Bayan ka koma a halin yanzu baka san komai ba, abin da za ka yi next shine sai ka je sai ka koma kan trading view naka. Bayan ka koma trading view naka, amfanin shi shine zai ringa baka signal a ina ne zaka saya ko kuma a ina ne zaka sayar. So sabida haka definitely guys, kamar yadda kuke gani a nan wajen ya ce sell, a nan wajen ya ce buy. Idan kun dudduba za ku ga cewa definitely yakan faɗi lokacin da zaka ringa saya ko kuma ka ringa sayarwa. So sabida haka definitely idan kun duba za ku ga cewa a nan wajen ya ce ayi buy. Da ya ce a yi buy a daidai wannan stage in, idan kai buy definitely za ka samu riba. To ba kawai kasancewa buy ko kuma sell bane zai sa ka samu riba. Yadda za ka samu riba bari na faɗa muku step by step. So bacin ka koma cikin Qoutex broker naka, so definitely ka tabbatar nan wajen yana 0.01 minutes. In ma baya haka yana kan wani irin time ne, zai kasance wani lokaci yakan canja. So ya kasance kana kan na farko kawai always. Idan lokaci ya canja ya shiga 24 hours, so kana kan na farko, kada ka taɓa wuce
ƙarshe kan na farko. Ina fata mun gane kan time ɗin na farko. In kai clicking zai nuna ma wannan option ɗin. Idan kuma yana kan haka ne ka bar shi a 0.01 and then sai kuma menene abu na biyu? Abu na biyu stage na biyu shine ka koma wajen time frame. Wajen time frame ka zo ka selecting 1 minute time frame. Kana selecting 1 minute time frame definitely ka gama da wannan stage ɗin. Sai kuma abu na uku, sai ka setting amount of investment ɗinka nawa za ka shiga da shi kasuwa. So definitely misali mu ce 1000 ko kuma 100. So ka saka $100 misali, let's example just na yi. So saboda haka bayan ka saka $100 example and then sai ka zo sai ka koma kan trading view shi ma ka saita shi. Kamar yadda ka saita wancan haka za ka saita wannan. So definitely shi wannan wajen shine a halin yanzu in kun duba za ku ga yana 1 day. Kowane candle ɗaya zai yi 1 day. So saboda haka sai ka tabbatar da cewa ka taɓa nan wajen and then akwai 1 minute idan ka duba za ka ga 1 minute. So saboda haka sai ka yi clicking 1 minute zai kasance maka kowane candle ɗaya zai koma 1 minute. Sometimes idan an taɓa yakan koma haka. So idan ya nuna maka haka just kawai ka zo ka taɓa refresh. Kana taɓa refresh definitely zai yi refreshing. So saboda haka guys bayan ka yi refreshing ɗinsa ya koma maka kamar haka. Menene abin da za ka yi? Abin da za ka yi bayan ka saka wannan 1 minute time frame ka tabbatar da cewa kowane candle ɗaya wannan 1 minute time frame kowane candle ɗaya a nan wajen zai ringa maka minti ɗaya ne ya ƙare. Ina fatan mun gane. Idan ya yi minti ɗaya zai ƙare. Sannan kuma idan mun koma ga Qoutex broker shi ma kowane candle ɗaya zai ringa maka minti ɗaya ne ya ƙare. Sannan kuma lokacin shiga kasuwa. Idan ka shiga kasuwa a candle na farko 1 minute so definitely a wannan candle ɗin zai ƙare. Ina fatan mun gane. So bara mu ga example ɗin abin da muka gwada mu ga yadda zai kasance. So definitely kamar yadda kuke gani a daidai wannan stage in make sure kada ka manta muna da time. A wannan stage in ka duba ga 30 minutes and then kuma idan kun duba a daidai wannan stage in definitely guys bara mu gwada shi a halin yanzu ba because saboda yanzu ba lokacin kasuwa bane, ina magana ne around wajen karfe 10 a halin yanzu na dare ko ma in ce 11. So saboda haka babu yanda zan yi in gwada muku practical amma a daidai wannan stage ga iya abin da na iya gwada muku. So saboda haka guys definitely menene abin da za ka yi? Abin da za ka yi a halin yanzu shine bacin ka gama settings in komai da komai naka ya riga da ya yi settings komai ya riga da ya yi menene abin da za ka yi next? Abin da za ka yi next is very simple shine ka zo ka daidai wannan stage in ka tabbatar da cewa currencies ɗinka su ne dai a can kan wurin. Bar na gwada muku wani screen. So ka tabbatar da cewa an ka kuma trading view naka a daidai wannan stage in akwai wannan alaman, in ka taɓa wannan alaman waɗannan face wannan abubuwan zai fito. Wasu lokaci idan trading view ɗinka sabo ne bai zama lallai ka gansu ba, za ka gansu different. So idan ka gansu different just kawai ka zo wajen cancel just ka yi ta cancelling ɗinsu until ka gama cancelling ɗinsu gaba ɗaya. Bacin ka yi cancelling ɗinsu sai ka zo ka wajen add sai ka zo ka kai adding and then kuma sai ka zo ka wannan wajen add and then in ka zo wajen add ka lura make sure kada ka yi searching FXCM, ka yi searching wannan under ɗin always. So kamar yanzu misali euro USD za ku ga kala biyu ne. Na farko ga euro USD za ku ga cewa gashin na FXXM and then in kun duba wannan za ku ga cewa ga wani euro USD shi kuma za ku ga wani kamfani ne. So wannan kamfanin za ka ringa selecting. Ka yi selecting ɗinsa na farko kenan fiyanka na farko and then sai ka duba na biyu maybe mu ce USDJPY. Kun ga USDJPY ba iri ɗaya bane da wancan ba iri ɗaya bane da wannan under ɗin. In kun duba wannan USDJPY ɗin shine iri ɗaya sai shi ma a zo a taɓa shi and then sai kuma mu duba menene mu ce misali AUD USD shi ma ɗin kun ga ba irin kamfanin da muke so bane amma ga kamfanin da muke so. So saboda haka sai mu taɓa at least pair guda uku kenan and then bara mu zaɓa muku 4 so that ya kasance kana trading pair guda 4 za ka fi samun ribobi sosai da sosai. So saboda haka definitely bayan mun gama yawa ga GBP USD shi ma ɗin sai ka zo ka sai ka selecting. Guys definitely idan har kai waɗannan settings ɗin ka riga da ka completing ɗin settings ɗin da suka dace a halin yanzu. So saboda haka definitely a halin yanzu ka riga da ka yi settings ɗinka guda 4, ka yi settings ɗin pairs ɗinka guda 4 a trading view and then sai ka koma
cikin cikin Qoutex broker naka. Bacin ka koma cikin Qoutex broker naka, and then sai ka zo ka selecting PA naka. Yanzu misali mu ce nan wajen Euro USD, kamar yadda kuke gani Euro USD, idan ka koma cikin trading view naka AUD USD, Australian dollar versus US dollar, United States dollar. So sabida haka definitely sai ka koma trading view naka, sai ka selecting AUD USD. Ina fatan mun gane. Bayan ka selecting AUD USD, ka tabbatar da cewa, ka ƙara tabbatar da cewa forex time ɗinka yana daidai kan ina, yana daidai kan around 9 to 5, kada ka wuce wannan stage in 9 to 5. So definitely bayan ka gama settings in wannan, menene abin da za ka yi next? Abin da za ka yi next sai ka tabbatar da cewa current price ɗin da yake tafiya daidai yake tafiya da na trading view. Let's say yanzu a nan wajen idan kun duba za ku ga cewa ga kasuwa tana tafiya. In kun duba waɗannan kandilan, in kun duba at least candle ɗin farko 1, 2, 3, 4, 5 ɗin nan na farkon nan da za ku duba, ko kuma mu ce at least A5. So idan kun duba cikin AUD USD na trading view za ku ga cewa ba iri ɗaya ba ne, kuma time frame ɗin ɗaya ne, kuma kuɗin ma ɗaya ne. So idan ka ga haka ta fara a kasuwa, kada ka ce za ka yi trading, ka yi haƙuri ka bari sai har sun daidaita. And then another zan baku wani secret again and again. Idan kun duba daidai wannan stage, in kun duba daidai wannan time ɗin, current time ɗin nan, in kun duba su na gefen nan, za ku ga cewa wannan current time ɗin ba ɗaya suke ba da wancan. Let's example yanzu idan mun koma cikin Qoutex broker, za ku ga wannan yana 0.67064, and then kuma idan mun koma cikin wancan na trading view za ku ga wannan na ina, the current price din shine black, za ku ga digon sanan layin sanan kenan, and then in kun duba za ku ga yana 0.066175. Idan kun duba ɗayan kuma za ku ga shi kuma na Qoutex broker ba haka bane, 0.67 ne, 670 for something a gaba. And then in kun duba wannan kuma za ku ga akwai different, more difficult. So definitely idan har ka ga wannan haka ta faru, it means kasuwa baya da kyau, sannan kuma it means idan ka shiga kasuwa za ka yi asaran kuɗi, saboda abin da zai nuna maka a nan ba shi zai nuna maka a can ba. Ina fatan kun gane. So saboda haka ka yi taking care. Menene kuma dalilin da yasa haka yake faruwa? Abin da yasa haka yake faruwa is very simple. Menene? Shine wannan Qoutex broker su definitely suna leading ne gaba ɗaya, ba su yin hutu. Ina fatan mun gane. And then su kuma waɗancan suna yin hutu. So wannan shine kawai bambancin abin da ya faru tsakanin Qoutex broker da kuma wancan. Ina fatan mun gane. So saboda haka definitely menene abin da za ka yi bayan ka tabbatar da cewa wannan current price ɗin yana nan suna tafiya daidai da daidai. So bacin ka tabbatar da current price ɗinka na tafiya maka daidai da daidai, menene abin da za ka yi next? Abin da za ka yi next is very simple. And then a wannan stage in kada ku manta, na yi teaching naku yadda za ku buɗe account, na yi teaching naku yadda za ku samu bonus, na yi teaching naku yadda za ku yi kuma ku yi trading. So saboda haka guys, yanzu a halin yanzu zan nuna muku menene za ka yi a trading naka, sannan kuma ka zamto cewa ka yi succeeding a trade naka every trade idan ka tashi. Guys, abin da za ka yi is very simple. Just kawai ka zo ka kan trading view naka, bacin ka zo ka kan trading view naka, and then sai ka zo, sorry guys, and then bayan ka zo ka wannan stage misali, let's say bari na muku example a daidai wannan stage din. Let's say yanzu a halin yanzu idan ka zo kan kasuwa misali, so ka zo ka kan kasuwa za ka yi trading, sai kawai sai ka ga kasuwa already a halin yanzu idan kun duba za ku ga cewa tun daga nan gurin, misali mu koma daga baya, tun daga nan gurin idan ka duba za ka ga cewa misali bari na sa muku, za ku ga tun da aka ce wannan a yi sell ba a ɗauki lokaci ba aka zo aka ce a yi buy. Ina fatan mun gane. And then idan kun duba an zo an ce a yi sell, and then ba a ɗauki lokaci ba aka dawo aka ce a yi buying. Kun gane? And then an ce sorry, an zo an ce a yi buy, ba ɗauki lokaci ba aka zo aka ce a yi selling. Wannan it means kasuwa tana ranging ne definitely. But amma bari na nuna muku example ɗin menene abin da nake nufi. Definitely idan kun duba za ku ga daga lokacin da aka ce a yi buying zuwa lokacin da aka zo aka ce a yi sell, za ku ga cewa na sell ɗin ya fi yawa. So definitely yadda ake ganewa shine,
idan har ka ga haka na faruwa, in kun duba tun daga farko za ku ga cewa yanzu misali bari na maka example, ko da yake bara na faɗa muku amsan so da kan na ruɗa ku. Idan ka ga haka na faruwa, sellers su ne masu yawa, and then misali in ka ga sellers haka nasu na da yawa, and then ka ga buyers ɗin ɗan kaɗan ba su kai na sellers yawa ba dogon su, so wannan dogon line ba su kai na buyers yawa ba, it means kenan sellers ne ke controlling market. Yanzu misali definitely a nan wajen kamar yadda kuka gani a nan wajen misali, so mun ga ku ɗauka babu can wajen, mun ga nan wajen sellers sun yi yawa dropping, so at least idan dai za mu yi buy, ko ba haka ba, muna da buƙatar mu ga more buyers a wannan stage ɗin, at least sun fi sellers sun kuma sun ninninka su. So amma me muka gani, sai muka ga buyers ɗin sun tafi 'yan ƙalilan ne daga nan wajen zuwa nan wajen ne. Wannan shine script ɗin da zan teaching naku, so saboda haka ku yi making, ku zamto cewa kun fahimci abin da nake faɗa muku. So idan ka duba za ka cewa buyers ɗin sun yi taking entry daga nan wajen and then zuwa nan wajen buy da yawa, amma sellers ɗin kaga sun ƙara entry. So the next target ɗinka ba wai buy za ka nema ba, abin da kawai za ka fi focusing sell ne. Ina fatan mun gane. Kamar misalin nan wajen da kuka ga wannan abubuwan sun faru, buyers ɗin nan, wannan buyers da ƙarfi, just in ka zo ka misali ka zo ka a daidai wannan stage ɗin ne, ba da wannan za ka yi amfani ba, sai ka bari wani abu ya sake faruwa. Misali in ka ga ana selling ne, ka jira sai buyers sun fara tashi. Let's example, bari na nuna muku wani example misali so that za ku fi fahimta. So guys, kamar yadda kuka gani definitely a nan wajen shine maybe let's example yanzu mu ce a nan wajen, so definitely a halin yanzu bara na kasance cewa na yi muku haka. So guys, definitely idan kun zo misali a daidai wannan stage in muna kan kasuwa, menene abin da za mu yi? Abin da za mu yi a daidai wannan stage in za mu jira ta nuna mana sell ko kuma buy. So definitely in kun duba za ku ga already muna kan sell ɗin ne, ga abin da ya faru da mu, muna kan sell ɗin kasuwan. So yanzu menene za mu jira? Yanzu ba wai sell ɗin da aka riga da aka yi za ka yi ba, za ka jira ne a nuna maka buy ko sell. To in an nuna maka buy, ba buy ɗin za ka yi ba, za ka fara lissafawa ne iya ina wannan buy ɗin zai kai ka sannan ya ƙare. Ina fatan mun gane. Idan bai kai na sellers yawa ba ko kuma bai fi na sellers yawa ba, in bai fi na sellers yawa ba, so ka tabbatar da cewa in ya nuno maka na sell, so za ka iya yin selling ɗinka immediately. Bari na nuna muku example. Yanzu misali a nan kun ga ya ce a yi buy, so definitely bara mu ga yanzu tun da ya ce a yi buy, za mu ga iya ina ne gudun ruwan buy ɗin za su ƙare. Idan buy ɗin ba su yawa ba, bai kasance cewa sun ci profit sosai ba, so saboda haka za mu iya cewa za mu bi sellers a cikin kasuwar mu kawai. So saboda haka definitely guys, a halin yanzu gashi nan muna tafiya, and then bara mu gani, so let's say a halin yanzu idan kun duba za ku ga bai kai na wancan ba, so definitely tunda dai bai kai na wancan ba, menene abin da za mu yi? And then in kun duba bai kai na wancan ba, aka ce mana mai sell, bai kai ba, in ka auna za a gani nisan su ba su kai ba, wancan ya fi wannan yawa. So ana ce maka sell, just immediately ka koma cikin Qoutex broker naka, and then ka yi pressing sell button, down button. Ina fata mun gane. Sorry guys, down button. So kana yin selecting down button, insha Allah za ka ga ka yi making profit. So guys, a halin yanzu bara na yi selecting down button so that bana cikin Qoutex broker live account, and then kuma wannan ina gwada muku just as an example. So idan ya kasance cewa na yi placing entry randomly, so zan iya samun fail. So saboda haka guys, amma wannan shine step ɗin da za ku bi. So saboda haka guys, bara mu ga menene abin da zai faru. So saboda haka one candle only in ka ci a wannan stage in catch profit. So kamar yadda kuke gani mun yi sell ɗin a lokacin da ya ce mu yi sell ɗin, so amma gashin nan mun ci profit na one candle ɗin da ya bayyana. Hope kun gane ai. So ana ce maka ka yi sell, ka kuma yi sell ɗin immediately. Ana ce ma ka yi sell ɗin immediately. Bari na ba ku wani script da za ku fahimta. Always idan har an ce muku ku yi sell, baya wuce lokacin da wannan lines ɗin yayi breaking. Bari na ɗaura muku wannan abin ku gani so that a daidai kan nan wurin. Baya wuce lokacin da wannan line ɗin yayi breaking. Yana breaking, candle ɗinka na zuwa na breaking, za a ce ka yi sell. So definitely in ka ga hakan yana ƙoƙarin faruwa, ka kusa da sell ɗinka. Kana ganin sell ɗinka yayi, shikenan sai ka yi.
na ƙara baku wani tips wanda zai taimaka muku ku sake ƙara samun wasu kuɗaɗe. Tips ɗin da dan baku shine idan har ka zo ka za ka yi trading, maybe sometimes abin da zan gaya muku ka samu waya guda biyu. Idan har ka samu waya guda biyu suna da matuƙar muhimmanci a trading Qoutex broker. Waya ɗaya tana cikin trading view tana nuna maka ina ne buy and sell. Waya ɗaya kuma tana cikin Qoutex broker wanda za ka iya zuwa ka yi placing up ko down. Ina fatan mun gane. So kamar yadda kuke gani. So saboda haka guys, definitely wannan shine step by step yadda za ku yi. And then idan kun duba in kun yi settings ɗin abubuwan, misali in kai buy ko kuma kai sell, za ka ga cewa mintoci ne yake irga maka. Misali idan yanzu wannan mintocin ya kai 46, in ya kai 46 minutes, misali in ya kare da wannan kasuwa na tie against ɗina, zan iya felling ɗin abin da na yi investing a lokacin. Ina fatan mun gane. So saboda haka guys, wannan shine is very simple and easier. And then kuma idan ka bi step by step yadda na faɗa maka, insha Allah za ka samu a lot of kuɗaɗe sosai da sosai ta wannan method ɗin. Is very simple. So guys, definitely wannan shine yadda za ka yi ka samu a lot of kuɗaɗe sosai da sosai ta hanyar trading Qoutex broker. And then guys, bari na muku sharing wani secret sosai wanda zai matuƙar taimaka muku. So guys, secret ɗin da zan nuna muku is very simple. Sannan kuma wannan secret ɗin zai matuƙar wato ainihin taimaka muku. Guys, kamar yadda na faɗa muku a baya, definitely shine wannan strategy da na faɗa muku dai shine abin da ya faru a kasuwa. Idan kun duba, definitely kasuwa tana tafiya sell, which is downtrend. And then kuma sai aka zo aka samu buy kaɗan. So yanzu a halin yanzu kun ga buy ɗin bai kai ko rabin wannan ba. So definitely bayan an zo an samu sell ɗin, in kun lura za ku ga cewa sell ɗin definitely ya tafi sannan har da one candle. So definitely ana ce maka ka yi sell, just kawai ka yi sell idan har ka cika waɗannan sharɗan da na lissafo maka a baya. Guys, wannan secret ɗin da zan faɗa muku shine muke kira money management. And then kuma idan har ka bi step by step, za ka yi managing ɗin account ɗinka da kanka, ba sai ka bayar ma wani ya maka managing ɗin account management ba. So saboda haka guys, bari na muku example misali. Let's example yanzu misali mu ce kai ne kake da maybe mu ce $10. Ina fatan mun gane. So definitely let's example kana da $10. So guys, kamar yadda kuke gani, wannan method na riga da na yi creating ɗin shi ne saboda ku. Littafi ne completely, amma ko gama ban yi ba, just kawai na ce bari na muku sharing so that zai taimake ku matuƙa sosai da sosai. Guys, kamar yadda kuke gani, definitely a daidai wannan stage ɗin target ɗinmu is per month. Misali kuma a ce dala ɗaya kake da shi, kaga kenan daga dala ɗaya all the way da ka kai into dala a 3,840, which is $2,800,000 da wasu 'yan kai. So saboda haka definitely guys, ku biyo ni step by step zan faɗa muku yadda za ku yi. Na farko misali mu ce watan farko, maybe mu ce da mu fara July, maybe mu ce July, let's example July. So saboda haka July kana da $1 a cikin Qoutex broker account naka. So saboda haka guys, idan har ka yi amfani da wannan method ɗin da na yi teaching naku na wannan na trading view ɗin already, definitely, so saboda haka za ka yi making ɗin at least za ka samu trade, at least za ka iya samun trade guda 5 ko 10 a rana guda. Bari na nuna muku example. So guys, idan kun duba definitely a nan wajen mun riga da mun yi winning trade, and then in kun duba nan ma mun yi winning trade, and then in kun duba nan ma mun yi winning trade, at least an samu nawa 3, and then idan kun duba nan ma definitely an yi winning trade. So duk da dai kasuwa ta dawo, let's say, amma dai in dai har ka bi ma rules ɗin da na faɗa, wannan baya cikin sell opportunity. Ina fatan mun gane su, saboda haka za mu iya goge shi. And then kuma idan kun duba za mu iya a nan wajen shi ma mun yi winning trade. At least in kun duba mun yi winning trade guda 5, wanda trade ɗin da muke da bukata gaba ɗaya completely guda 4 ne everyday. So saboda haka everyday misali ka investing $1 da kake da shi, every trade kana investing $1 a wajen investing ɗinka na Qoutex broker, which is nan wajen kenan, ina nufin nan wajen. So maybe misali mu ce kai investing ɗin $1 ne. So definitely $1 ka misali a ce kana da $4, so $1 ka za ka iya kawo a lot of kuɗaɗe sosai da sosai da wannan $1. Let's say yanzu misali mu koma nan wajen. $1 misali idan kai times 5 kana cin profit, times 5 za ka samu at least $4 ka instantly. At least za ka samu
$4 instantly. Ku yi haƙuri da note ina, definitely za ka samu $4 ɗinka ma idan har kai trade huɗu. So definitely trade huɗu kake da buƙatan ka yi a rana. Trade guda huɗu a rana kai winning. Ina fata mun gane, winning huɗu kawai. So sabida haka definitely maybe kuma wani lokaci akwai lost. So idan ka yi lost ɗin nan, abin da za ka yi shine ba wai da ka ce ka haƙura ba ne, nutsuwa za ka yi ka sake finding wani setup mai kyau a kasuwa. Ina fata mun gane. So definitely kamar yadda kuke gani amount na farko muna da 30 days, misali mu ce 31 days ne, amma na bar muku 30 ne saboda yi muku sauƙi example. Let's example mu ce 30 days. Akwai 30 days a cikin wata ɗaya. To everyday target ɗinmu nawa is $4. Idan kai times wannan 30 days ɗin zai baka $120. $120 in ka lissafa equivalent to kuɗin Najeriya ya kai wajen naira 90,000 at least. So sabida haka investing naka is $1 every trade, and then za ka yi trade ne guda huɗu. Ina fatan mun gane. So za ka tashi da cewa ƙarshen watan za ka tashi da $120. Ina fatan mun gane. And then sai wata na biyu, which is watan gaba kenan, which is watan gaba maybe mu ce September. So a September definitely kamar yadda kuke gani za ka kasance cewa kayi increasing din investing naka daga $1 into $2 every trade. $2 every trade, make sure. So ka mai da shi $2 every trade, at least target ɗinka shi ma za ka ninka shi. Target ɗinka ya zamto cewa $8 kenan. And then trade ɗinka guda hudun dai win ɗin su ake bukata. So at least na tsawon kwana 30 every day $8. Za ka equivalent to ka samu wajen $240. Idan ka lissafa da kuɗin Najeriya ya kai 180 da wani abu. So sabida haka guys, definitely wata na uku, wata 6 ne kar ku manta. Wata na uku, definitely a wata na uku yadda za ka yi shine za ka sake ninka investing ɗinka ne ya koma $4, daga $2 ya dawo $4. And then target ɗinka zai kasance $16, and then trade ɗinka yana kan huɗu. In ka samu 30 days a wannan account ɗinka zai kasance kayi making $480 daga $1. Ina fata mun gane, in just 3 months $480. Ina fata mun gane. So sabida haka definitely sai na hudu, wata na hudu zai kasance target ɗinka everyday $32 ne. And then in ka samu 30 days kana samun wannan $32 din, zai kasance cewa misali zai kasance cewa account ɗinka ya koma kana samun $960 every month. Ina fata mun gane. And then investing ɗinka zai kasance ka koma $8 every single trade da zaka buɗe. Ina fata mun gane. And then zaka yi trade ne sau hudu. Idan ka lissafa zaka yi hitting wannan target ɗin $32 ɗin. And then sai kuma trade na uku, ina fata mun gane, na biyar, wata na biyar, wanda shi kusan watan ƙarshe ne, tunda mun ce project mun daga wata ɗaya ne zuwa wata 6. Ina fatan mun gane. So definitely watan ƙarshe, wata na biyar, watan na biyu da ƙarshe zai kasance cewa trade ɗinka za ka yi target ɗin $64 every day, and then investing ɗinka zai kasance $16 every single trade. Trade ɗinka zai kasance hudu. In kai na 30 days zai kasance kana samun $1,920 every month. Idan kun duba za ku ga cewa statement ɗin complete, kuɗaɗenka yana canjuwa ne definitely mataki-mataki, kuma tun daga matakin farko 90,000 at least bai kasa maka ba. Za ka iya ɗauke ɗawainiyanka at least just for $1. Just for $1. $1 single dollar only ya ishe ka zama mai kuɗi ma. $1 only, baka da buƙatar wasu kuɗaɗe kamar yadda na faɗa a farko. So definitely misali mu ce say 6 months, watan ƙarshe shine zai kasance 2024 December kenan, and then December end of December na 2024 zaka kasance cewa kana samun $128 every day times 30 days
idan ka samu 30 days zai kasance cewa wannan kuɗin equivalent to dala 3,840, and then for single trade zaka ringa shiga kasuwa ne da dala 32 every single trade hudu ne only a rana. Idan har ka bi rules ɗin da na faɗa maka definitely a baya, so waɗannan trading is nothing, zaka same su akwai su kala-kala a kasuwa na nuna muku definitely. Idan ka bibbi zaka same su kala-kala a kasuwa definitely. Ina fata mun gane. So sabida haka guys, kamar yadda kuke gani ga sunnan setups ɗin kala-kala. Na farko na ce idan har misali ka zo ka kana sell sai ka ga ana sell din nan, misali ana down kenan, sai ka zo ka samu wannan up ɗin misali ɗan kaɗan, so ana ce ka yi sell immediately, just kawai ka yi sell ɗin. Ana ce ka yi sell immediately, ka yi sell ɗin zaka ci profit. Ina fatan mun gane. So sai kuma sai aka zo sai aka koma buy, sai ka zo ka ga an koma buy, wanda da sell ake wakana, sell ne take ci, ba a ce maka which is buy ɗin a halin yanzu ya yi yawa sosai. Idan har ka ga buy ɗin ya kai matakin sell da yawa, so abin da ka jira dole sai ka jira sell ɗin gaba ya bayyana mai yawa ne ko kaɗan. Idan ka ga wannan sell ɗin ya bayyana mai yawa, sai ka jira buy ɗin gabansa shi ma ɗin ka ga yaya dai bayyana. Idan ya bayyana ɗan ƙarami kamar haka, so definitely ana ce maka sell, kawai just ka yi sell ɗin immediately. Kana yin sell ɗin ka ci profit, ka samu kuɗi definitely a wannan stage ɗin, tunda one candle ne kawai ake da bukata. Babu wanda zai faɗa maka wannan secret ɗin bacin wannan bidiyon da na faɗa maka. Ina da 100% sure babu shi a duniya a halin yanzu. So wannan secret ɗin definitely in dai har ka bi shi zaka samu thousands of dollars definitely just for $1 only. Ina fatan mun gane. To sabida haka guys, kamar yadda kuke gani, and then again a wannan stage in still an ƙara samun wannan ƙarami, and then bayan an samu ƙaramin, and then kasuwa ta sake nuna a yi sell. So definitely an riga da an yi sell, and then an ci profit. Ina fata mun gane. So definitely wannan shine abin da ke kana. Ga abin da kuma na ce muku, idan ka samu buy shi kuma manya kamar haka, in ka samu buy ɗin shi ma ɗin dogo babba, menene abin da za ka yi? Dole ka jira na sell ɗin ya bayyana shi ma ka gan shi. Idan ya bayyana dogo shi ma ɗin, dole ka jira last na ƙarshen. Ina fata mun gane. In kuma ya bayyana gajere ne na sell ɗin, to buy ɗin da zai bayyana na gabansa shi kuma sai ka yi buy. Ina fatan mun gane. Let's example yanzu mu ce wannan ya tsaya a daidai nan wajen. Bari mu muku example. Let's example a nan wajen sai wannan ya tsaya kawai haka. Misali bayan yayi, kun ga ai buy ɗin ya fi yawa. Idan kun duba za ku ga cewa buy ɗin definitely ya fi yawa, sell ɗin kaɗan ne haka. So definitely sai a wannan wajen misali let's example sai suka ce maka ka yi buy. Misali mu ɗauka misali just kasuwan bai zo wajen ba a ce a yi buy ba, ni ne na ce misali ina muku example ne. Misali in kasuwan ta zo ta ce maka ka yi buy, so definitely bacin ka ga duba, to kawai da ka yi buy ɗinka. Ina fatan mun gane. Strategy is very simple in dai har ka fahimci wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Guys, na sha wahala a cikin wannan bidiyon sosai da sosai. So sabida haka guys, wannan bidiyon na wato ainihin na hana kaina bacci ne na muku creating. So sabida haka sannan kuma an sake muku wannan bidiyon ne free kyauta ba tare da kun biya ko sisi ba. Akwai guys waɗanda suka ɗauki responsibility, amma responsibility is doesn't matter. Ni da na zo na sha wahala shi ne babban abin. Amma waɗanda suka ɗauki responsibility wannan bidiyon gaskiya sun yi ƙoƙari, wanda mutum biyu ne wanda ina matuƙar wato ainihin ji da su a cikin student nawa, wanda kuma insha Allahu zan kira sunan gaba. Na farko zan iya ce muku akwai Masha Allah, which is wanda aka fi sani da Ibrahim Bashir ko. So and then kuma sai Saifullahi shi ma mutumin kirki ne, and then kuma shi ma ɗin ya ɗauki responsibility sabida ƴan uwa su zo su amfana. Just ni kuma na farfashe muku gaskiya da gaskiya
babu batun wani nuku-nuku ko ɓoye muku wani ilimi, just na faɗa muku ne gaskiya da gaskiya. Kuma idan har kun bi step by step yadda na faɗa muku, babu wanda zai sake lost. Ga waɗanda already definitely suka riga da suka fara a baya suka yi lost, ina mai baku haƙuri sakamakon signal ɗin da kuke amfani da shi muke sakewa ba ainihin signal bane na kamfanin mu muke providing. Muna muku forwarding signal ne saboda bani da lokacin da zan tsaya na providing signal. Yanzu ma babu lokaci, kuma naga kuna asara da wancan signal ɗin ne yasa nayi tunani nayi nazari na kuma bincika na dubo muku step by step yadda za ku bi. Idan har baka manta ba waɗanda suka fara joining class nawa already tun daga farko, definitely na taɓa class akan wannan indicator namu na super trend, wanda this time again na zo na sake ƙara muku advertising na wannan indicator wanda free ne, kyauta ne, baka da buƙatar ka kashe ko sisi. Guys, another opportunity shine idan har baka je ka kai signing ba, ka je ka kai signing definitely akan wannan na Qoutex broker na cikin link mu. Kana yin searching zai nuna maka get 30 bonus deposit of your deposit. Idan har kai register da wannan mu da link mu zaka samu 30 bonus. Ina fata mun gane zaka samu 30% of bonus. Misali idan kai deposit din $100 zaka samu at least $30, wanda wannan $30 din idan kai trade na wannan $30 din zaka iya cire su duka completely, kudin ka zai withdrawing. So saboda haka guys, wannan shine step by step yadda za ku yi. Fatan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku, sannan kuma insha Allah in Allah da wahalan ta zo ƙarshe. In Allah da wannan shine step by step yadda za ku yi. And then ga waɗanda ba su join Telegram group nawa ba, su je su yi ƙoƙari su je su join Telegram group nawa. Simple step za ka bi kaman haka. Just guys, idan har kana following namu a Telegram, idan har kana following namu a TikTok guys, so saboda haka definitely za ga link a ƙasa kamar haka. Za ga wannan link mai t.me/kickstart community. So definitely kai clicking wannan link in zai kai joining Telegram group namu. And then kuma idan har ka zo ka yi clicking link in zai nuna maka wannan site din. In ya nuna maka wannan site din, just kawai ka zo ka kai clicking wannan open anyway, kana buɗewa zai kawo ka wannan stage din. Kamar yadda kuke gani gashin na ya kawo wannan stage din. Idan ya kawo ka wannan stage din zaka iya zuwa ka zo ka taɓa nan wajen check mark din nan, and then ka taɓa open, zai kai ka buɗe. In kuma baka da Telegram already, definitely just kawai ka zo saman nan ka taɓa download sai ka yi downloading. Idan kuma already kana da Telegram din, simple and easier, kai naka ba an sha wahala ba. Just kawai shige nan ka zo ka kan Telegram naka, ka zo ka kai searching the Kings of Forex, and then sai ka saka wannan alaman tutar Nigeria, shine alaman da zaka gane saboda mu ne the Kings of Forex na Nigeria completely. So saboda haka definitely bayan ka yi searching ka shiga, and then zaka ga a nan wajen muna saka brand new update akan yadda zaka bi ka samu kuɗaɗe thousands of dollars, ba ƙaramin kuɗi ba. Ba ma sharing scams abubuwa, sannan kuma ba ma sharing abin da zaka zo ka cutu. Za mu maka sharing ne abubuwan da zaka zo ka, idan har ka yi research ka yi karatu, zaka wato ainihin cimma nasara. And then kuma make sure idan har ka zo wannan staging, ka zo ka wajen fin din nan ka karanta notification ɗinmu. So saboda haka guys, wannan shine step by step yadda za ku yi. Allah ubangiji ya bada sa'a. Sannan kuma kamar yadda kuke gani mutane suna turo mana godiya matuƙa akan abubuwan da muke musu sharing. So saboda haka guys, ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. And then ni ne Yusuf Muhammad Kamis. Na bar ku lafiya.